An fito ba? Eh. Allah so nake yi sai da na kaga ranar ta take. Gaskiya. Yawwa so nake ka je yan kaba. To. Sai mana kayan miya. Shi kuma dan uwanka idan ya fito, haka sai je gudan dan kasuwa. Sai je so garin tuwo. Shi yana ciki yanzu zai fito. Ka ta duk kuna ciki ma? Wallahi muna ciki yanzu zai fito. To an nan nake ta duba na ce ai kuna majalisa. A'a muna ciki yanzu zai fito shi. Au. Allah mai iko. Amadu. Zo mana zo Amadu. Kai ana ma magana ka zo ka tsaya kana. Shi aka fiska take sai ta bata ne ka sa an taka kashi. Kai fiska kullum fiska shanuwa fara. Ka saki ne ka rinka fara ka shiga cikin mutane. To gurin dan kasuwa zaka je. Garin to zaka je ka sayo mana. Ba. Yanzu baba tsakani da Allah wannan wankan da nayi yayi kalar wankan da zaka aike ni wajen dan kasuwa jin siyo kayan miya. Club fa zan je fa baba. Ana ma magana kana cewa club zaka tafi. Wai kai ina ruwanka kalan ustazi a wani gemu ka ajiye kamar dan bunsuru kai ka ta daga harka. Gaskiya ba zan je ba baba. Ni kun gama tafiya ta. Ai inda duniya ce ta fi gaba ruwan jima. Tabbas. Let's go! Hey, come here. Yallaɓai gani. Where are you going? Yallaɓai zan je Piccolo ne, akwai wasu jajayen 'yan mata na da suke can suke jira na mu je ai chilling. Are you a soldier? A'a, yallaɓai kawai just big boy ne ni. Who give you this shirt? Oh no! Wayo, ku tsaya zan cire wallahi. Allah baba ka gafarta mun. Na daga ka duk a tarotse. Me faru wai? Wallahi sojoji ne arba da su wallahi zaka mun dakon sakwara. Duk kwamiti 30 ba a yi ba muka rabu da kai yanzu na kana dariya ina yaƙi. Amma ka ga duk kare a firgice a gitse. Yanzu Amadu wannan yaƙe nake yi ka tafi. Ina kuma ga na tsine maka. Ka ce da tsine maka ne ma tun sun fada maka kare bindiga. To ka gode ya Allah ma. Da ta ga nuna maka waye ita. Duniya budurwawa.